kaɗan daga cikin nasarorin ayyukan da muka yi insha Allahu na 'yan kwanakin baya. Ina muku fata alkhairi da fatan muna lafiya. Ku kalla ƙarshe a yi subscribing a yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Daga na ku Sharif Umar Mahadi ina muku fata alkhairi da fatan muna lafiya. Ɗari ce abu. Ita ce naira ɗari ce. Duba haka da kyau ɗari ce na ko? Ita ce ɗari ce. Nan ma haka ɗari ce. Lalle tabbas. Nan ma haka ɗari ce. Insha Allah. Kada ka ɗauki irin ka kada ka ɗauki kyamara. Kana gani ko? Yana gani malam. Sai ma. Subhanallah. Ka gani? tabbas Allah. Naira ɗari ta kuma dala. Assalamu alaikum Alhaji Mustapha. Ka aiki nan ya kyau, masha Allah, dukiya ta samu. Insha Allah sun sakwa da dukiya ya yi kyau. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sai batun sakon mara ita insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Lallai wannan Malam Umar kamar da na maka bayani, wannan shine aiki na tasrifi da muke gabatarwa. Lallai kuma kamar yadda nace maka zan gwada maka aikin namu ka gan shi. Lallai dukiya ce mai kyau, ka ganta nan. Lallai ka ganta nan, masha Allah, alhamdulillah. Lallai ka gan su ne. Insha Allah malam. Alhamdulillah. Wannan shine aikin da muke gabatarwa. Masha Allah. Lallai ka ganta nan dukiya. Sake faɗi. Suna na Abuja. Mina na ga hannunka. Kuɗi Nawa ne? miliyan 5 Tsakanin karawa. tsakanina da Allah. Tsakanin karawa. Tsakanina da Allah. Tsakanin karawa. Tsakanina da Allah. Wabba ka su. Baba. Wabba ka su. Baba. Wabba ka su. Baba. Nawa ka bashi? 130. Nawa ka bashi? 130. Nawa ka bashi? 130. Ya baka nawa? Yabban miliyan 5. Ya baka nawa? Yabban miliyan 5. Me ashar ɗin hankali shi ya? Shirayen da mun kai da shi ya ce in aji su, in ba maman mu ta aji su ka a taɓa su. Na'am. Idan an ka taɓa su, Na'am. duk abin da ya biyo ba ita ta simu kanta. Na'am. Haka mun kai da shi. Ka yadda da haka nan? Na yadda. Ka yadda? Na yadda. Ka yadda? Na yadda. Ita ta yadda? Ta yadda ƙwarai. Ita ta yadda? Ta yadda ƙwarai. Sai magana gare ni zuwa garan Malam Abbas mai rafani. Ni ne jagora ka ba ku wannan dukiyar. Gaskiya. Idan kuka je ku adana ta, idan kuka samu matsala wallahi da ku yi kuka da kanku. Gaskiya. Idan kuka samu matsala ku yi kuka da kanku. Ku je ku adana ta, ba a fidda ta sai ya ba da dama ya faɗa min sannan ya faɗa muku. A bi ka'idar da ya ce. A bi ka'idar da ya ce. Ka ji bayani? Ka ji bayani? Ka yadda? Ka yadda? Yau wace rana? Yau Alhamis. Yau wace rana? Yau Alhamis. Ka tabbata? Na tabbata. Yau muna Alhamis. Alhamis. Yau muna Alhamis. Yau muna Alhamis. Ka fahimta? Na fahimta. Yau muna Alhamis 16 ga wata. Gaskiya. Ka ji bayani ko? Na ji. An ba ka ga dukiya misalin karfe 1 na rana da minti 25. To waje a kai su adana. Ka ji bayani? Na ji. Alhamdulillah. Anas. Saki faɗi. Anas. Saki faɗi. Anas. Faɗi sunanka. Saki faɗi. Saki faɗi. Nawa ka ce kana so gaba ba? 1,600. Kaifa? 600. Nawa ya baku? Miliyan 1,200,000. Suna yana. Kasunan cikin bokiti. Suna yana. Kasunan cikin bokiti. Tsakanin ku Allah kun gane su? Kwarai tabbas mun gane su. Kun gane su tsakanin ku da Allah? Mun gane su tsakanin mu da. Kun gane su tsakanin da Allah? Mun gane tsakani da Allah. To alhamdulillah. Hawa'u. Ƙara faɗi. Hawa'u. Nawa na an ka baki? Abin miliyan 2. Nawa na an ka baki? Miliyan 2. Wa baki suwa? Baba. To ki riƙe alƙawali. To. Ki riƙe alƙawali. To. Ki riƙe alƙawali. To malam. Masha Allah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya namu ci. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta kalli kina ka kure ta. Ja baya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aliyu ga alƙawali naka. Ga shi an karbo. Allah ya riga jissa ijaba gashi. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Aliyu. بسم الله الرحمن الرحيم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون أجل الجبائل والجن جل جبل إيشن دوسل يسيد إيشن بد إيشن أجل الجبائل والجن جل جبل إيشن دوسل يسيد إيشن بد إيشن لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. bisa ga alƙawari Aliyu da alƙawari Allah ya riga ya jissa ijaba gashi ka gani ko sai bi Muhammad Rasulullahi jal jabal ishin da su sai ishin ba ishin ajib
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول يكون كن فيكون لا إله إلا الله محمد يا رامي ciki akwai wani abu ciki mai sun duniya kana gani ba bismillah ja baya bismillahir rahmanir rahim inna amruhu idza arada shay'an an yaqul yakun kun fayakun hajiya maryam ga alƙawari Allah riga ji sai ijaba maryama la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajil jama'il wal jinn jaljaba dishin da sai dishin ajib inna amruhu idza arada shay'an an yaqul yakun kun fayakun bismillahir rahmanir rahim la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maryama bisa ga alƙawari ki Allah ya riga ji sai ijaba kyarto jan muhammadu rasulullahi to ga alƙawari Allah ya riga ji sai ijaba ga su sai bin muhammadu bismillah la ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bisa ga alƙawari mamuna na ga turarin ke gani shi ga turariyan su gashi yawa yanzu zamu gabatar da aikin ke gani bismillahir rahmanir rahim a'udhu billahi minash shaitanir rajim inna amruhu idza arada shay'an yaqul yakun fayakun la ilaha illallah aljaba'il wal jinn jaljaba dishin da wasu lise dishin ba dishin da wasu lise dishin ba dishin ajib aljaba'il wal jinn bismillahir rahmanir rahim aljaba'il wal jinn jaljaba dishin da wasu lise dishin ba dishin ajib bismillahir rahmanir rahim kulluhi ilayya annahu samara fan min al jinn فقالوا الناس منا قرآن الجبا هدي لرشل فآمنا به ولم نشرك بربنا أحدا لا إله إلا الله محمد kin gani ko bismillahir rahmanir rahim la Allah ya riga ji sai ijaba bisa ga alƙawari Allah ya riga ji sai ijaba ga dukiya nan Allah ya riga ji sai ijaba ga tanan Allah ya ji sai ijaba ga tanan ta sauka ga wannan tasarifi bisa ga tasarifi gashi Allah ya ji sai